mana. What's that, guys? Y'all gotta wake up to go and get your cake up. Y'all gotta wake up to go and get your cake up. Good morning. Good morning. Salamu alaikum. Alaikum salam. Mutumina. Ya ne? Ba ma amfanin sawa. Ya ne SD? Kace zama zai kana ruwa. Amma wallahi kabgarin nan kai ne dan baiwa. Me faru? Kowa da na fito kansa bibiyu nake gani. Kai kadai ne na ganka da kai. Kai gaskiya kai dan baiwa ne. Ko Allah. Wata ko da kai bini ne me? Kai kowa kansa bibiyu ni ma kaga daya. Ka ga biyu amma ka gana ka guda daya. Kai gaskiya kai dan baiwa ne. Ka ma san me abun mamakin? Sai ka fada. Jiyan nan ina shuka naira 100. Kawai sai na kalla ta zama jaka. Daga nan kawai a daren na dinga shuka kuɗi. Kawai suna karuwa. Kai gaskiya lamarin shi a hankali. Wai Allah. Gidi ke ka ce ka zama mai kuɗi. Jiya ma kawai na ga kuɗin sun fito da yawa. Har ya kai 1000. Yanzu zan baka 500 ka shuka mun. Zuwa anjima. Ka wata shuka. Ana shuka da za ka da yawa. Ko mu ne uku rike ka shuka mun. Ai ga wasu ai. To ga wasu ka shuka duka. Zuwa anjima zan dawo fa. Kana ruwa. Allah ka kula. Shikenan za kula. Sai mutumi na. Ina neman babu. Wannan na garau ya samu ba. Ya ce kun